su guda sun mamaye yin bambanci. Gari na kana tabbas na ga abin mamaki. Hassana da Usaina yan ne ga su mutanen kirki. Kamar su guda ba bambanci ko da ɗan taki. Muka ɗau soyayya magana aure muka shaya. Batan fuda ɗaya sai feshin mene sassoci. A cikina su na zaɓa guda kawari muka kulla. Ta yi mini ne mata soyayya muka yi don Allah. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wannan zaure namu na zauren nishadin Kannywood. Zauren da ya saba kawo muku hira da fitattu da kuma sanannu na cikin wannan masana'anta. Kama daga bangaren mawaka da kuma yan fim da dukkan wani abu da ya shafi bangaren masana'antar Kannywood. To yau kai tsaye mun zaɓo muku wani fitaccen matashin mawaki na cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Kai tsaye ina gabatar muku da Sammani AA, babban bako, barka da zuwa. Barka dai. To kai tsaye babban bako, kasancewarka matashi a cikin wannan masana'anta kuma fitaccen mawaƙi wanda yake rera waƙoƙi a wannan zamani. Kai tsaye ma dai a wannan lokaci akwai wata waƙar ka wadda ta kasance tana trending a wannan lokaci a cikin waƙoƙi na Hausa. Wannan ba kowace waƙa bace illa wannan waƙar mai suna Hassana da Usaina wadda kuka rera kai da fitaccen mawaƙi na Hausa mai suna Nura Inuwa. To babban bako mai ja hankalinka kai wannan waƙa duba da naji ka ambaci wannan waƙa da suna Hassana da Usaina. Me ya ja hankalinka kai wannan waƙa? Alhamdulillah, gaskiya abin da ya ja hankali na shine na ga salon waƙoƙi da ake ta yi na soyayya na menene da shauransu, kowa da irin salon da yake yi, kuma hankali ya tafi akan kawai ina son ki kina so na. To hakan sai yasa na yi tunanin ya za a yi na kawo wani idea wanda zai zama ya saba da na sauran mutane. Kawai sai na ce to me zai na ɗauko 'yan biyu na haɗa waƙa a kansu. 'Yan biyu ne guda biyu amma ɗaya ta ɓata, saboda haka kuma duk kamanninsu ɗaya komai nasu iri ɗaya. To ya za a yi na yi wannan concept ɗin wanda zai sa wa mutane tunanin cewa wayya ma aka haka. To wannan shi ne dalilin da ya sa na yi wannan tunani, kuma na gayyato wato Nura Inuwa muka yi wannan waƙa tare da shi. To idan na fuskance ka kana nufin dai wannan waka kai ka kirkire ta sannan kai ka rubuta. To shin kai ka rubuta wannan waka duka ko kuma bangaren ka rubuta shi ma Nura Inuwa rubuta bangaren sa? To wannan waka dai ni ne na fitar da salanta da karinta da kuma duk baitukan da suka fito daga bakina, sai dai bayan na gama shi ma ya ɗora baitukansa da kuma amshin da muke tafiya da shi a cikin wannan waka. To masha Allah. To babban bako duba da yanayin ba kowa ne ke iya bambance muryarka da wannan mawaƙi ba. Shin ka kasance takwaransa ne a ɓangaren waƙa ko kuma me ya ja hankalinka muryarku ta kasance iri ɗaya a waƙa? Dan na san idan ba ma ni kaɗai ba, na san masu kallo da sauraro za su iya cewa ai a cikin waƙar ba sa iya bambance Nura ba kuma sa iya bambance ka. To idan na ma tambaya kai tsaye, kai kwaikwayon muryarsa kake yi ko kuma Allah dai ya halicce ka da irin wannan murya wadda ta kasance tana kama da tasa kenan? Gaskiya dai ba kwaikwayon muryarsa nake ba. Hasali ma yadda nake yin waka da muryata shi ma tasa daban. Waɗansu mutane ne suke tunanin cewar muryata tana kama da tasa, amma idan ka saba jin waƙata ka saba jin waƙarsa za ka bambance, domin ni ba ni da kalmar ra, ba ni da ita, ba ta fitowa daga bakina. Kuma sannan yanayin muryata tana da sama sosai, tana da ɗagawa da kaifi hakan nan. Shi kuma tasa tana tsakiya ne, ba kamar yadda tawa take iyo haka take sama sosai ba. Saboda haka ba na kwaikwayonsa. Kawai dai idan kana sauraron mutum ne ya zama kana sauraronsa ko kana tare da shi, wani abin za ka ji ka yi shi ma sai mutane su ji kamar nasa ne ko kamar irin nasa ne. Amma duk abin da zan yi na waka ba na kwaikwayon wani mawaki, ina yin nawa ne, kuma ina zuwa da concept nawa daban wanda bai shafi na wani mawaki ba. To masha Allah, to babban bako kana ga nufin cewa kai a wannan masana'anta a bangaren waka baka da mai gida kenan? A'a, tabbas ina da mai gida, kamar Nura Inuwa, kaga mutumin da ya ma rana kuma duk waɗansu abubuwa hakan nan kana tare da shi, to tabbas
Nura Inuwa yana daga cikin masu gidana insha Allah, domin shi ne yake jana a jiki kuma baya nuna min wani abu hakan nan na ɓacin rai ko wani yanayin sauyin fuska. Yana faran da ni kuma yana marhaban da ni. Tabbas Nura yana ɗaya daga cikin masu gidana waɗanda ina ji da su, kuma Yamin Abinda ba zan manta da shi ba. Ok, to babban bako kafin mu wuce tambayar mu ta gaba za mu buƙaci ka rera mana wannan waka ta Hassana da Usaina da bakinka. Hassana ta ce ni wallahi Usaina ta ce komai nasu guda san ba ma yin bambanci, ba ma rabe ɗaya mun gaza gane su, ko da taɗi muka je tare za mu iske su, tafiyar su guda maganar su guda ka halin su, tsayuwa da fari kudiri da shirin saka kayan su, aboki kyale min ita in na rasa ta ko zan yi marici. Masha Allah! Thomas kallon sauraro na san daga jin wannan zazzakan murya daga bakin wannan mawaƙi na san kun san fashi ya rera wannan waƙa. To masha Allah, wannan waƙa ta Hassana da Usaina waƙa ce wadda ta samu lambobin yabo da yawa, domin waƙa ce wadda ta kawo saƙo mai kyau, kuma wannan waƙa tana sharafinta a wannan lokaci wanda a yanzu a kafafen sadarwa tana daga cikin waƙoƙin da suke trending. To duba da cewa babban bako ba iya waƙar Hassana da Usaina ita ce waƙar ka ba, akwai wata waƙa wadda muka ji karera tare da fitaccen mawaƙi Hamisu Breka. Ita ma wannan waƙa mutane sun turo mana tambayoyi akan wannan waƙa, cewa shin waƙar nan da kuka rera kai da Hamisu Breka an ji cewa yana yin waƙar sa a cikin wannan waƙa taka. Shin kai ne ka gayyace shi kuka yi waƙarsa ce ko kuma waƙar ka ce? Wannan waƙa ta ce kuma sunanta Masoya. Wannan waƙar ni ne na karanta kuma na zo da salanta, saboda haka bayan na sa an yi kiɗanta na yi komai da komai, kana sai na gayyace shi saboda shi ɗin abokina ne sosai. Sai na gayyace shi na ce mai wannan waƙar tare da kai zami. Shi ma jinta da ya so mai da farko ya ji waƙar ta yi kyau sosai, ta yi daɗi, saboda haka yana ta farin ciki da marhaban har ya ɗora baitukan nan, kuma da bakinsa maganar da ya fara faɗa a farko ya shaida min cewa wannan waƙar da kake ganin ta Sammani za ta yi suna kuma za ta yi popular. Wannan maganar da ya faɗa min na yi farin ciki sosai, na ji daɗi, kuma daga lokacin da ya ɗora ɗin alhamdulillah sai Allah ya amsa bakinsa kuma ta samu karɓuwa, ta shiga ƙasashe da garuruwa da inda ma ban yi zato ba a faɗin duniya. Wannan waƙar ta je alhamdulillah. Gaskiya ne. To za mu so kafin mu wuce tambayar mu ta gaba ka rera masu kallo da sauraro wannan waka ta Masoya da bakinka, domin tabbatar da cewa Sammani AA shine ya rera wannan waka. Sunana ne Sammani AA mai waƙar nan, mai waƙar 'yar makaranta, na san kun san wannan. Wasu sun santa na birni har ma 'yan ƙauyen nan. To ga waƙar nan, zan so ku ji wannan. ‘Yar makaranta wai shin ina za ki zuwa? Can makaranta ko kuwa yawon rayuwa? Ki mini bayani don kar ki sa na ɗimuwa. Ta yi shiru ko kuwa gunta da damuwa? Mu bi ta sannu don kar ta afka a ruwa. Masha Allah, tafi masu kallar sauraro har yanzu dai kuna tare da zauren nishaɗin Kannywood, kuma muna tattaunawa ne tare da fitaccen mawaƙi kuma matashin mawaƙi mai suna Sammani AA. Na san daga jin yadda yake rero waɗannan zunzurutun baituka, na san kun san fatafiyar ba yau aka fara ba. To babban bako duba da kasancewar kai ma matashi ne wanda zan iya cewa a yanzu kai ma kana lokacinka, domin waƙoƙinka suna daga cikin waƙoƙin da ake saurara a wannan lokaci. To idan na tambaye ka kai tsaye, ya kake ganin bambancin waƙoƙinmu na arewacin Najeriya da kuma waƙoƙin da ake yi a kudancin Najeriya? Da yawa za ka dinga ganin mutane suna kawo challenges in cewa har yanzu waƙoƙinmu na Kannywood da suka yi waƙoƙin kudanci ba. To kai tsaye idan na tambaye ka, ya kake ganin bambancin waƙoƙinmu da waƙoƙin waɗannan mawaƙa na kudancin Najeriya kenan? Gaskiya akwai bambanci tabbas, domin ni kaina wannan waƙar ta Hassana ta ce
wato na yi mata wani abu wanda sanadiyar yin abin da na yi ya sa waƙar nan ta daɗa samun quality sosai da ƙarfi, domin sai da wanda ya kiɗan waƙar daban, sannan wanda ya gyara waƙar daban, kuma wanda ya zo ya daɗa yin busoshi akan waƙar daban. Saboda haka wannan abin da ne mata 'yan kudu suna yin haka, za su gama waƙa ma sai ta yi wajen sati 2 ma ko sati 1 ba a gama ta ba, ka gama ɗorawa a zo a cire a gyara kuma a zo a cirewa ka daɗa sake ɗorawa, saboda so suke sai abin ya yi kyau sosai. Waƙa tun ba ta da daɗi har sai sun yi mata ta ƙarfi da yaji ta dawo ta yi daɗi. Saboda haka to in dai za mu dinga irin wannan waƙoƙin mu tsaya mu ɓata lokaci akan guda ɗaya, mu mai da hankali mu mata aiki mai kyau, mu gyara a yi wannan daban, wannan ya aiki, wannan ya yi abu mai kyau a tsanaki, to insha Allah nan gaba kaɗan za mu iya kamo su koma mu wuce su. Gaskiya ne, Allah ya kai mu wannan lokaci. To babban bako tambayar mu ta gaba ita ce, shin kana rubuta waka ne ko kuma kai tsaye kake rera waka? Ya danganta. Wani sa'ilin ina rubuta waka, wani sa'ilin kuma da kana ke yin ta. Duk da yadda waka ta zo min insha Allah a lokacin nake yin ta, idan kuma ta rubutu ce ina samun lokaci na rubuta ta. Wata ma gashi ta yi daɗin sosai amma sai ga da ike a lokacin nake son na yi ta, kawai sai in zo in ba da karanta a lokacin ma a yi min kiɗanta kuma in ɗora da ka. Saboda haka wani zubin ina rubuta waka, wani zubin kuma da ka nake yi. To masha Allah, to sannan babban bako a dai wannan tambayar kai tsaye again. Shin wace waka ce wadda a cikin waƙoƙinka wadda tafi kowace waka baka wahala wajen rerawa ko kuma wajen rubuta wannan waka? Gaskiya dai wata waka ce sunanta Yar Badarwa, wakar kwanan nan ma na yi ta, saboda ita jerin gwano ne a wakar. Nake cewa Yar Badarwa ki bani gurin kwana, inda ke banki in share kowa ba. Shin tunani kike zana manta da ke, to idan har da ke bani makuwa. To kaji tun daga nan ma na fara shashakewa, saboda haka wannan waka ita ce wakar da ta bani wahala gaskiya wajen dora ta. Amma wajen rubutun ta ban sha wahala ba, amma wajen dora ta, wajen yin aikin ta anan na sha wahala. To masha Allah, to babban bako a cikin waƙoƙinka kasancewar ana jinka kana waka ne da 'yan mata a cikin waƙoƙinka. To kai tsaye idan na tambaye ka, a waɗannan mawaƙa mata wacce mace ce wadda idan kana waƙa da ita ka fi jin daɗin waƙa da ita, wanda su ma sauran na san kana waƙoƙi da su, amma wacce ce inda ka kira sunanta kai tsaye wadda za a ce in kun rera waƙa ka fi jin daɗin kasancewa kana da waƙa da wannan mawaƙiya? Ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Gaskiya duk waƙar da na yi ina ɗauko mawaƙiyar da na ga ta dace da ita kuma za ta yi daɗi a bakinta. A cikin duk mawaƙan da nake yin aiki da su, kowace tana bani abin da nake so kuma ina jin daɗin aikinta. Ya danganta da concept ɗin waƙar ta yaya zo. Duk concept ɗin da ya zo zan ji ya dace da mawaƙiya wance, kuma in dai na sa ta sai kaga yayi daidai da ita. Wannan shine. Ok, to idan dai na fuskanci ka kana nufin cewa kai waka tana kiran mawaƙiya da ta dace ka rera wannan waka da ita kenan. To tambayar mu ta gaba ita ce, a cikin makaɗan nan da muke da su a Kannywood, waɗanne makaɗa ne waɗanda ka fi jin daɗin yin aiki da su? Ɓangaren mix down ko kuma ɓangaren su yi ma kiɗa akan waƙoƙinka? Ok, to gaskiya makiɗan suna da yawa. Kaga waɗanda zan iya faɗa daga ciki, wato akwai Isa Gombe, ga Anas Ziko, ga wato Kashifu Amjad, akwai Asharaf, sannan akwai Nura Shela. Waɗannan makiɗan gaskiya dukkaninsu suna bani gudunmawa sosai. Sannan akwai MD Danko, waɗannan sai wato Bello Vocal. Waɗannan mutanen gabaki ɗayansu alhamdulillah na yi ayyuka da su kuma ina jin daɗin ayyukansu, masha Allah. Sai kuma masu gyara waƙa, a gaskiya ina jin daɗin mixing idan Nura Shela da shi da Kashifu da Anas Ziko, waɗannan mutanen uku gaskiya suna bani abin da nake so sosai a gyaran waƙata da muryata. Yawwa, waɗannan mutanen alhamdulillah ina jin daɗi in suka min mixing ɗin waƙoƙina, don duka waƙoƙina na soyayya da shauransu inda ba masu suka taɓa murya ba kasafai nake wato jin daɗin abin yadda ya kamata.
To babban bako duba da yanayin kasancewar Kannywood ana tura mana tambayoyin cewa ana ta kawo challenges akan mawaka da yan fim cewa zaka ga mawaki ya gawurta ko kuma ka ga actor ya gawurta amma sai ga cewa ba shi da manaja. To kai yanzu idan na tambaye ka shin kai kana da manaja ne ko kuma dai kai ma kai kake tafiyar da al'amuran ka kai da kanka? Gaskiya ina da manaja. Akwai manaja na da wato yana kula da ɓangaren abubuwa na ko show ne zani ko wani dai abu hakan nan ko aikin waka da dai shauransu. Ina da manaja yana nan zaune a garin Kano. To masha Allah. To babban bako tambayar mu kusan ta ƙarshe ita ce shin ka fitar da album ne kundi ko kuma baka taɓa fitar da album ba? Gaskiya na yi album yarinya ina kika dosa, sannan na yi album Afnan, sannan na yi album yar makaranta wanda na bidiyo ne. Waɗannan album guda biyu da na faɗa a baya su kuma audio ne, saboda haka waɗannan waƙoƙi dukkansu suna nan a channel YouTube ɗina da kuma wuraren 'yan kasuwa da shauransu. To idan ka ce channel ɗinka kai tsaye masu kallo da sauraro ba za su gane me kake nufi ba. Shin menene sunan channel ɗin wanda dukkan mai buƙatar waɗannan waƙoƙi na sammanin AA bidiyo da audio zai iya zuwa kai tsaye wannan guri ya samu? Ok, akwai tasha ta mai suna Daga Kannywood, sannan akwai Sammani AA TV. Waɗannan tashoshi guda biyu dukkaninsu a kai nake ɗora audio na waƙoƙi da kuma videos. Rankatakaf da waƙoƙina na shekara 10 ma da na yanzu da duk koyau ne waka inda na dora ta to anan za a iya samu. Sai kuma account ina na Instagram wanda shi nan ne nake showing din sabuwar waka ta da na fitar haka dan kadan, inda zan sanar da cewar zan faɗo waka a YouTube yau ko gobe. Saboda haka anan kenan. Sai kuma Facebook dina Sammani AA Abubakar da kuma Sammani AA Fans da kuma Sammani ADA. Wannan shine YouTube dina guda, a Facebook dina guda 3 insha Allah. Instagram kuma Real Sammani AA. Wannan shine inda za a same ni insha Allah. To wanne sako zaka tura zuwa ga masoyanka kuma daga ƙarshe? Babban sakon da zan tura wa masoya shine ina godiya matuƙa da bibiyar waƙoƙina da suke yi ta kafafen yada labarai da kuma tashoshi na YouTube daban-daban da kuma wuraren masu tura waƙoƙi. Alhamdulillah ina matuƙar jin daɗi da wato ainihin neman waƙoƙina da suke yi, kuma ina tare da su iya wuya. Kana akwai album na 2020 wanda zan saki nan ba da daɗewa ba mai suna Akwai Lokaci. Insha Allahu zan sake shi ba da daɗewa ba, kuma ina daɗa godiya ga masoyana. Allah isa damu da alkhairinsa. Na gode.